Kaji wani ya wasu da waya te. Dama dako ne dan subscribe ga wani YouTube channel da anka buda sabuwan ga mai suna Au shi zan mai A to ya kamar ya kamar To ne dai cike abun mi aka yi re Ana fadakarwa ana nishadantarwa har da karantarwa ba abun da ba ai Au to ya kamar mai ya kamar Ai babban channel ne Na gama To meme Eh? Mayamai! Kama yamai anka chila. Wallahi Allah ya isa! Kaki! Game bugu! Okay, to yako, garza ya YouTube channel demu mai suna Kalipa TV. Kwa imuna subscribe kwa na kudanda kada wala.